Assalamu alaikum jama'a, sunana Magaji Ibrahim Kurau. Kamar yadda kuka sani, mun sha kawo muku irin wannan program din na rabawa waɗanda suka taɓa sayan kaya a gurin mu kyaututtuka iri daban-daban. To a har kullum wannan karan dai babu abin da muka raba face yadi da shadda. Mun raba wa kwastomomi akalla guda 20 yadi da shadda daban-daban. Wannan da kuke gani guda biyu ga su a hannu, su ma na wasu kwastomomi mu ne da suka taɓa sayan kaya, shine za a aika musu da shi. Kamar yadda muka yi alkawari cewa duk mutumin da ya sayi kaya a kamfaninmu yana da kyautar kaya lokaci zuwa lokaci, inda rabo insha Allah. Wanda bai taba ganin an basa ba, to shi ma ya zura ido, wata rana yana zaune zai ji an kira sa.